wannan yana nuna kenan su ma aka jawo su a jiki aka shigo da su za su yi abin da ya kamata kenan insha Allah in dai an jawo su a jiki an nuna musu abin da ya kamata su fara ci in Allah ya yarda su dina za su samu aiki za su samu aiki za su samu more especially bishashin tun da suke za su dina ai maganar aikin yi ana iya samu gayyatar da wasu wurare da ba da kuma kamar taron siyasa su ne ma sosai ma ko akwai aikin da muke yi aikin monsa da muke yi aikin irin ayyuka haka muna yi harkar jiwuce duk wannan ta samun mana da wannan aikin muna samun kamar shi ma za ka iya dogaro da kanka da wannan aikin kaga shi ma yanzu in ka zo ka yi training ka yi jin za ka ƙara ƙoshin lafiya sannan za ka zo ka samu aikin da za ka dogara da kanka cikin abokanka ka zaɓi mutum ɗaya ɗan Fulani ko Ubansa ɗaya za ka ba ka tak don kula da kuma yi yi ma'aukata da kuma yi wa ga'aukata